Ka Allah sarki, abin sha'awa, abin burgewa. Wani yaro ne duk abokan shi suna ta shiga soja, ya ce kai shi ma insha Allahu tunda ya ga baban shi na sha'awan sojan nan shi ma zai shiga sojan nan insha Allahu. Ya yi applying navy kuma Allah ya ba shi sa'a ya samu. To shine nan yana pass out, shi da abokansa suka zo. Dama baban yadda dai baban ke yi, shi ma baban tsohon soja ne. Ya ce to sai ya zo ya presenting ma baban abin da ya koyo a can ko kaɗan ne. Yana zuwa da abokan shi suka anshi hula suka kai ma baban. Gashi nan shine na wanda da ke gani zai je ya sara ma baban, kun gani ga baban shi ma da yake dai soja ne, kaga yadda yake abin duk da malum kun gani daga gani ka san cewa dai tsohon soja ne. Allah sarki, ya runguma baban, abin tausayi, abin sha'awa. Yana cikin haka zai tuna ya ce kai maman shi ma fa tana ta baya, ita ma gaskiya ita ta haifo shi fa, in ba din ita ba da ba zai zama haka ba. Zai juya ita ma bayan baban ya samu hula, kuna kallo zai juya mama ita ma tana daga baya. To ku gani, to soja juya mamanka na kallo ta baya, ita ma tana jiran ka soja. Allah sarki, kun ga ya juya ya fuskanci maman ita ma, shi ma ita ma ya tafi yana parade ya doshi inda maman shi take, kun gani ita ma ya sara mata. Allah sarki, abin tausayi, kun ga kaman kuka yake ma. Allah sarki, ya tuna training inda suka yi, ya bar gida watanni nawa ko kuma shekara. Allah sarki.